in adaidaita zuwiye in adaidaita na sasanta ne ko mu fito dukan mu fafata in adaidaita zuwiye in adaidaita na sasanta ne ko mu fito dukan mu fafata. Zalincin yin karo te yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karo te yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karo te yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Zalincin yin karo te yan adaidaita sahu ku gane ba ma yi. Suka kama ni da Aminin layi da Yusufa yan can layi na, suka sa ni na soke fasinjan suka ware da yan caji na, suka jefa ni can ta masallacin idi suka sinke aiki na, suka rubuta laifin da na yi fakin ne kuma san ba haki na, suka kulle babur ɗina kwana biyu sam ba aiki na, wurin da ba a fakin a aje no fakin to mene laifi na, su ba za su aje fa sai ka yi fakin su lallabo da tracking, sai ka gan shi da sanda baki buɗe na ce rufe bakin, burin shi ya kai ka gidansa a bashi 200 katon jakin, kuma sai mun biya haraji green din nan ba gami da tracking, ga direban lasi dokokin da yawa har suna cika baki, karshe da ta kai fata kawo ma har mu aka ce wa kuregu, an kira mu da sunan dabba an jefe mu da hannun hagu, sai kiɗa mu suke yi tamkar sun dafe gangar nan ta kalangu, za a rage yawan mu koma lungu matasa mu haɗe gungu, gayu kuma babu sana'a wallahi sai mun haura katangu, me sadauki anan zan fece amma fa sai na tafi balagagu, sun kama babura kamar guda 100 in kai su can wajen gari, in zo in bisi in waɗa feturi ka sa wutar sannan ta zo ta ci gari, ku zo mu tattaru mu je mu bi gari wallahi da layi ka shiga haɗari. Sadi so abun majiyaci ku sani na